alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana maza da mata, inni uhibbukum fillah. Ina son ku don Allah, kuma ina aiki da wannan dama don na tunatar da mu muhimmancin wunin Arafa. Maudu'in da nake son tunatar da mu shine akan fa'idodi guda 7 kan wunin Arafa. Wunin Arafa ni'ima ce mai girma daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga musulmai, kuma wajibi ne mu yi taltali don mu amfana ga wannan wuni. Waɗanda a cikinmu suke zaune a gida da waɗanda suka samu ikon zuwa aikin haji, dukkaninsu wunin iya da falala a wurinsu. Zan yi magana akan fa'idodi guda 7 a takaicen takaitawa insha Allah ta'ala. Na farko shine al-itqu minan nar. A wannan wuni na Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala yakan yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna, dogaro da hadisin Muslim rahmatullahi alai, da annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yace ma min yawmin akthar min ay yu'tika Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arafa. Wannan hadisi ya cikin Muslim, hadisi ne 1348. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa babu wani wuni a duniya da Allah ta'ala yake yanta mutane daga wuta kamar ranar Arfa. Ya dan uwa, yake yar uwa, babu wanda ke da yakinin yanzu ina ne makomarsa. Muna lalume ne cikin haske. Ga lokacin da ya dace mu lalumi alheri shine a wunin Arfa, don Allah ta'ala ya yanta mu zuwa ga aljanna. Na biyu, wunin Arfa shine khairu du'a yawmi Arfa. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa dukkan mafi alherin addu'a da mutum zai a duniya a shekara guda babu addu'ar da ta kai addu'ar da aka yi ranar Arfa, dogaro da hadisin Tirmizi rahimahullah da ke cikin sahihu Tirmizi, hadisi na 3585, da annabi tsira da aminci su tabbata da ke cewa khairu du'a yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alherin addu'ar ranar Arafa. Annabi ya ce mafi alkhairin abin da na faɗa da annabawan da suka rigaye ni shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya, mulki da godiya da yabo nasa ne akan komai, Allah mai iko ne. Na uku, hadisi na Muwatta Malik rahimahullah, hadisi na 500, annabi ya ce shine afdalud du'a, mafi falalan addu'a. Bayan alheri anan sai ya ce mafi falala. A dukkan shekara babu wunin da mutum zai addu'a mai falala irin addu'ar da ya roki Allah subhanahu wataala a wunin Arafa, dogaro da wannan hadisi dan ya ce afdalu du'a yawmi Arafa. Mafi falalan addu'a ranar Arafa. Ga wanda suke filin Arafa za su yi du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala. Mu da waɗanda suke zaune a gida za su yi du'a'ul ibada da du'a'ul mas'ala. Du'a'ul ibada shine yawan la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da maimaita dukkan wasu zikirori da suka tabbata a shari'a. Du'a'ul mas'ala ko mutum ya damuwarsa na kuncin rayuwa, rashin lafiya, yan uwansa, iyayensa, iyalansa, matansa, ƴaƴansa, abokanansa, mu gaya wa Allah damuwoyinsu da ramu, ya zama du'a'ul mas'ala. Kuma gargashin yin addu'a, kamar Abdullahi ibn Abbas da Amr ibn Hurayth radiyallahu anhu wa manyan sahabbai ne, a wunin Arfa da yamma sukan tara mutane haka ko bayan azhar zuwa bayan la'asar a masallaci, a zauna a yi addu'a tare, a roki Allah subhanahu wata'ala, kowa ya kawo damuwarsa a masa addu'a. Abdullahi ibn Abbas yana yawan yin wannan, sahabi Amr ibn Hurayth yana yi haka, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah bai yi, amma ya bada ikon ana iya, yace bai saba wa sunna ba. Sunan abun at-ta'arif. Sannan Ibn Qudama rahimahullah cikin al-Mughni juz'i na 2 shafi 162 ce abu ne wanda yake mai kyau a zauna ranar Arfa bayan azhar ko la'asar a masallaci a taro a yi addu'o'i na alkhairi. Duk wannan abu magabata sun amince abu ne mai kyau. Ibn Abbas yayi, Amr ibn Hurayth yayi, Imam Ahmad ya bada fatawa da halasci, Ibn Qudama rahmatullahi alayhi ya bada fatawa da halascin haka an samu Dhahhak rahimahullah bada fatawa da halascin haka, Ikrimah ibn Khalid rahmatullahi alaihi duka sun yi fatawa da wannan. Na hudu daga cikin falala shine azumin ranar Arfa yana kankara zunubai na shekara guda 2. Wannan dogaro da hadisin Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 1162. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, an tambaye shi akan azumin Arfa, sai ya ce yukaffiru sanal madiya wal baqiya. Azumin Arfa guda ɗaya yana kankara zunuban shekara da ta wuce da shekara mai wanzuwa, kusan zunuban kwana 700 tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah. Dalilin wannan azumi Allah ta'ala zai kankare. Na 5, wunin Arfa shine huwa yawmun li ikmalid din wa itmamin ni'ima. Shine yawmun
rana ne li ikmalid din na cika addini wa itmamin ni'ima, kuma rana ne da Allah ta'ala ya cika ni'imarsa akan mu. Don Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya kafa hujja da aya ta cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, cewa Allah ya saukar da wannan aya a wunin Arafa ne, babbar aya da ke mana bushara da kammaluwan addini da cikan ni'imar Allah, sai aka saukar da ita a wunin Arafa saboda daman babba sai babba. Na shida daga cikin fa'idodin wunin Arafa, annahu ta'ala aqsama bihi, Allah ya rantse da wannan wuni a Qur'ani. Mu duba cikin suratul Buruj aya ta 3, Allah ta'ala da Arafa ya rantse da yace bismillahir rahmanir rahim was sama'i dhatil buruj wal yawmil maw'ud. Yawmil maw'ud Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yawmul qiyama, ranar kiyama shine ranar da Allah ya alƙawarta. Wa shahidin, Allah yace na rantse da rana mai shaida, ita ce ranar Juma'a. Wa mashhud, da ranar da ake shaidawa, Allah yace na rantse da ita ce ranar Arafa. Da wannan magabata suka ce tunda Annabi yace ranar Arafa ce Allah ya rantsuwa da ita, ashe ranar Arafa babbar rana ne a wurin Allah subhanahu wata'ala. Sai na bakwai, annahu azza wa jalla akhadha al-mithaqa ala dhurriyyati Adam yawm Arafa. Allah ya ɗauki alkawari, ya yi yarjejeniya, ya yi alkawari da dukkanmu ‘ya'yan Adam, mutane da kuma ya juju wa majuju. A wunin Arafa cewa za mu bauta masa shi kadai, a ranar aka yi alkawari saboda muhimmancin alkawarin tauhidi. Ranar Arafa Allah ya alkawari da mu a cikin suratul Araf aya ta 172 zuwa 173, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Wadannan fa'idodi guda bakwai Allah ta'ala ka sa duka mu amfana da su. Ina aiki da wannan dama, ina roƙon addu'a ta alkhairi gare ni da magabata na gaba ɗayan su da kuma zuriyata. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya, wanda ya ji ya isar da wanda bai ji ba. Allah ta'ala ka amsa mana dukkan bukatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.